din azami ma wanda aka yi musu irin waɗannan kowa ya sani to saboda haka ayi hakuri akan waɗannan al'amara saboda haka a mayar da hankali ga waɗansu miyagun mutane barna suke so amma ta Imam Shafi'i an ce yana magana cewa don mutumin da aka ɓata masa rai aka yi masa abin da ransa zai ɓaci bai nuna ransa ya ɓaci wannan mutum jaki ne yace idan ko mutum aka bashi hakuri akan abin da aka yi masa mara kyau bai hakura ba wannan shedan ne to jama'a wanne ne mai dadi ka zama jaki ne yake da dadi ko ka zama shedan din ne yake da dadi Na'am. Na'am. Wala nubaddila li kalimatillahi wa laqad ja'aka min nabiyyil mursalin. Allah madaukakin sarki yake ce mana wa laqad kuzibar rusulun min qabl. Yace hakika an ƙaryata manzanni waɗanda suka zo kafin kai. Idan aka duba Annabi Musa alaihi salam ya zo ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku ji gwagwarmayar da aka yi da shi a lokacin da ake karanta kisarsa Annabi Nuhu Annabi Shu'aibu Annabi Hud Annabi Dawud da sauransu duka waɗannan mun ji irin gwagwarmaya da suka yi duka waɗannan sun zo kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah madaukakin sarki ya ce fa sabar suka yi hakuri akan wannan al'amari saboda haka ina kira zuwa ga malamai wallahi a raka hakuri ana daure ana mai da al'amari ga Allah za a ci nasara wani abun wani yana nan zai maka shi idan ka biya masa da kai da duk kun yi asara Allah tsare mai kare mu saboda haka hakuri kowa yana da kyau ya zama mai hakuri amma babu wanda ya dace ya sifantu da hakuri kamar malami da almajiri kowa ya kamata ya hakuri amma wanda ya fi dacewa ya zama mai hakuri babu kamar malami da almajiri Allah ubangiji ka sanya mu daga cikin masu hakuri saboda haka sai ce wa fa sabaru ala ma kuzibu sai suka yi hakuri akan abin da aka karyata su da shi din wa uzu kuma aka cutar da su akan hakan ba su fasa ba ba su ja da baya ba hatta atahum nasruna Allah ya ce har sai da taimakon mu yazo in ji Allah zuwa gare su wala mubaddala li kalimati yawa Allah madaukakin sarki bayyana mana wala mubaddala li kalimatillah ba mai iya canjawa akan kalmar Allah saboda haka abinda Allah ya tabbatar na sakamako na lada da hukunci da abinda zai gabatar ga wanda ya saba da abinda zai gabatar ga wanda ya imani wala mubaddila ba mai canjawa saboda haka kun ga kowa ya taka da ƙarfi idan ya yi imani da Allah ya tsaya akan haka to Allah zai bashi nasara duk wani abin da zai faru a duniya na damuwa wallahi ribar kafa ne zai wuce Allah ubangiji ya tsare mai kare mu saboda haka lalle ne yan uwa musulmi mu ci gaba da hakuri mu ci gaba da juriya kuma mu daina tsokana yan uwa mu daina yin abu na ganganci duk abin da ka san zai bata ma dan uwan ka ne ka duba girman Allah kar ka yi shi kuma duk abin da zai cusguna ma wani ka duba girman Allah kar ka yi shi abin da in aka yi maka ba za ka ji dadi ba to kar ka yi da kai ma wani wannan shine zama na musulunci amma dan mutumin da ya zamanto yana aikin ganganci zai yi karo da matsala Allah ya tsare mai kare mu shin ai mawadin mawaki yana cewa ala la yajhal ahadun alaina fa naj'al alayhi fawqa jahl aljahilina yace jama'a kar fa mutum ya kuskure mana aikin ganganci wallahi idan muka tahira muku zamu yi aiki na ganganci sama da nasa wato zamu yi aiki na jahilci sama da nasa ai kaga abu ya baci Allah ya tsare ya kare don haka jama'a ta ahlus sunna mu haɗo mu miƙa wuya ga bin Allah mu yi haƙuri da juna jarrabawa tana nan baka isa ka kore ta tsakanin bawa da bawa ba don Allah ya tabbatar duk wata addu'a da za ka yi Allah ya tsare damuwa tsakaninka da ɗan'uwanka wallahi ba za ta ansu ba sai dai mugun abu ne wanda za ka roƙa Allah ya tsare sai ya tsare shi tunda Allah ya bayyana mana a gurare daban-daban wanda ya nuna cewa wannan jarrabawa da za ta gudana tsakanin al'umma abu ne rubutacce ga wajen Allah wanda Allah ya rubuta sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa irin wannan jarrabawa da za ta faru a yi hakuri to tana zamantowa sanadin kankara wani zunubin da
sallah da azuminka da zakarka ba za ta kankare ba. To an kace ba za ka yi hakuri ba, ina nasara? Allah ya tsare mai kare. Saboda haka manzannin nan an cutar da su, sun yi hakuri, kuma wannan al'amari hakurin nasu ya zamanto ya kai ga cin nasara. Allah sai dai gane sallah sai ce wasbiru ma sabaruka illa billah. Na'am. Wala tahzan 'alayhim wa la taku fi dayikim mimma yaqulun. Allah madaukakin sarki yace wasbir, kayi hakuri, wa ma sabaruka illa lillah ko billah. Yace wato kayi hakuri, hakurinka ba ga kowa zai tike ba sai zuwa ga Allah. Saboda haka yin hakuri shine mafi dacewa. Wala tahzan 'alayhim, kar kai bakin ciki a kansu. Wala taku fi yadik fi dayqin, karka zamanto cikin akunci mima yan korona dangane da abin da suke aikatawa na makirci. Saboda haka Allah madaukakin sarki yana iya canja zuciyar da idan muka dubi yanda al'amari yake da a Madina tsakanin Aus da Khazraj, tsakanin Larabawa, Allah sai ya bada wannan labarin. Amma daga ƙarshe me Allah ya ce, fa Allahu baina qulubihim, Allah sai ya hada zukatansu. To saboda haka ƴan uwa musulmi, abai ma juna haɗin kai, a taimaki juna, kar a taimaka wa shaiɗan akan wani. La tu'inu shaitana ala akikum, kar ku taimaki shaiɗan akan ɗan uwanku. Wanda duk kuka ga yana baya baya ko yana kawo wasu matsaloli, a tattaro shi, a jawo hankalinsa, ya bi hanya ta ƙwarai. Amma idan ya ƙi, to kar ka ce za ka kama mushen doki da turawa, don komai turinka ba zai tashi ba. To saboda haka Allah ya tsare mai kare. Saboda haka sai Allah ya ce lokaci yayi ko? To alhamdulillah, an nuna lokaci yayi, za mu tsaya a nan da fatan abin da muka karanta daidai. Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Amma muna ƙara jan hankali ƴan uwa musulmi, wannan wata na Ramadana, wallahi mu dage mu ƙara ƙoƙari duk wani abu da ka sani. In ka fara shi yana zuwa ƙarshe yana ƙara komawa bayani. Na zuwa ƙarshe yana ƙara koma bane, amma banda watan Ramadan. Shi watan Ramadan yana ƙara zuwa ƙarshe yana ƙara albarka, yana ƙara zuwa ƙarshe ladansa yana yawa, yana ƙara zuwa ƙarshe yawansa alkhairinsa yana yawa. To jama'a, kada a yi sake, kada a yi sake. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana taimako, Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya zauna da mu lafiya, Allah ya ƙara mana nutsuwa da ƴan uwanmu, Allah ya ƙara mana haƙuri da ƴan uwanmu, Allah ya ƙara mana san junanmu, Allah ya ƙara mana, Allah ya ƙara kare damuwa ga barin zukatanmu. Allah ka nesantar da shaitan tsakaninmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am. Makarantar mai keke Malja'u Sunna. Dan ne makaran bayani za iya tantabar malam Umar ya aya kuma na Ibrahim Abdullahi kuma malam Usman Muhammad. Sannan a kwamiti masu matasa yana ƙara jama'a, sanar da jama'a cewa akwai muhadara da za a gabata da idan Allah ya kai ranar Lahadi da misali da goma da safe a masallacin Juma'a na ɗaya, wanda shi mai gabatar da tafsiri a cikin wannan masallaci ke gabatar muhadara mai taken muhimmancin alƙairi tare da tsokacin sallu ala nabiyil karim, allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammadin kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidul majid, wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidul majid. Allah ya gafarta mana, gafarta ma iyaye mu, gafarta wa malamin mu. Allah, muna roƙonka malam da yake gabatar da wannan tafsiri a wannan masallaci mai albarka, Allah ka saka wa malam da alkhairi, Sheikh Musa Abdullahi, shugaban malamai na jihar Adamawa,
kuma wakilin malam a wannan nahiya kuma dan majalisan koli na wannan kungiya. Allah ya kara mu rayuwarsa albarka, ya kara mu iliminsa albarka, ya kara daga darajarsa. Kuma muna addu'a ga jagororin mu na wannan aiki, tun daga shugaban malamai na wannan karamar hukuma da ƴan majalisan sa, shugaban gudanarwa da ƴan majalisan sa, da ainihin wato shugaban ƴan agaji da ƴan majalisa. Allah ya saka musu da alkhairi. Muna addu'a ga shugaban kwamiti na wannan tafsiri Malam Idris, Allah ka saka mai da alkhairi da abokan aikin sa, ka kara mishi lafiya. Muna addu'a ga shugaban kwamiti na wannan masallaci mai albarka Malam Tasiu, Allah ya kara mai rayuwa albarka da shi da abokan aikin sa. Muna addu'a ga committee media, Allah ya saka musu da alkhairi Malam Musa da abokan aikin sa, Allah ya kara muku albarka. Ga malaman mu kullun suna tare da malam da sashin shugabanni, musamman su malam wato Muhammadu mai danda ladan dan ladan jikan ladan, Allah ya kara mu rayuwa albarka, kuma baban ladan alhamdulillahi, Allah ya saka muku da alkhairi. Ga jama'an alkhairi kullun muna tare da su a wannan wuri, musamman liman na kamsu salawat Malam Abubakar, ga ainihin shi mai sunan baban mu bangaren FM da kullun suke daukan wannan karatu suke yadawa, Allah ya saka da alkhairi. Da ainihin jama'an alkhairi, mutanen alkhairi, ga dan shugaban mu na jiha da shauran al'umma dai na alkhairi da dattawan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Ga ainihin matasan mu masu albarka, kuma ga ainihin shi Honorable Usman, ɗaya daga cikin aminai na masoyana wanda kullum muna zumunci tare, Allah ya kara mu rayuwa albarka. Akwai bukatoci manya-manya, Allah ka biya mishi bukatansa na alkhairi, Allah ka biya masa bukatansa na alkhairi, domin samun matsayi ga irin waɗannan mutanen alkhairi samu ne ga addinin musulunci, kuma samu ne ga al'umma. Allah ya biya dukkan bukatu na alkhairi, in ma ciyaman din ne nan gaba, in ma dan majalisan ne nan gaba, in ma kazan ne nan gaba, duka Allah ya tabbatar. Allah ya kara daga darajanka, Allah ya biya bukatu na alkhairi. Muna addu'a wato ga shi wanda ya gina wannan masallaci Alhaji Musa Bello. Ya Allah Ubangiji, kamar yadda malam kullum yake masa addu'a a farkon wannan tafsiri, Allah ka saka mishi da alkhairi, ka tsare dukiyarsa, ka kara bunƙasa ta, ka sa mata albarka, ka kara wayata mana irin su yanda ya gina wannan masallaci, ka ta fare a wannan babban gudabe cikin wannan babban birni na Azare. Allah ka gina masa gida a gidan aljanna da ire-irensa, irin su Alhaji Ahmad Kima da shauran al'umma da masu dukiya iri-iri suke ciyarwa don taimakawa musulunci. Allah ya karba musu ayyukansu ya Allah. Akwai bayinka ya Allah da kullum suke cire dukiyoyinsu masu dimbin yawa, musamman a wannan wata su raba ma al'umma, musamman wato abinci da abubuwan sha iri-iri da suturu ana kaiwa gidajen marayu da shauran miskinai da fakire da mabukata, wasu ma har kudade suke rarrabawa a fadin duniya gabaki daya. Allah ya karba musu wannan ayyuka, ko da mutum tsagin dabino ya bare taimaka ma wani da shi, Allah ka sa ya ci gajiyarsa a gidan aljanna, kuma ka karba masa, ka biya masa bukatarsa na alkhairi. Shugabanninmu na wannan jiha, Allah ya kara mu rayuwarsu albarka, Sheikh Salihu Suleiman Ningi, da ainihin shugaban kungiya wato Dattijo wato Alhaji Baffa Azari, Allah ya kara masa lafiya. Shi ma Malam Salihu Suleiman, Allah ya kara masa lafiya. Director mu na agaji, Allah ya kara mu rayuwarsa albarka. Da dukkan wannan jiha kife da ƙwarya, iyayen kungiya da ainihin shugabanni a matakai daban-daban na kananan hukumomi, Allah ka musu kyakkyawan sakayya. Mahukuntan wannan jiha gaba ɗaya tun daga kan gwamna har zuwa ƙasa, Allah ka taimake su, ka ɗora su akan daidai. Mai martaba sarkin Katagun, Allah ya ƙara mu rayuwarsa albarka. Ya Allah Ubangiji, muna roƙonka shi ma mai girma gwamnan jihar Adamawa da malam kullum yake cewa a sa shi addu'a saboda alkhairansa, Allah ka taimake shi, ka kare shi, ka biya masa bukatunsa na alkhairi, ayyuka na alkhairi da ya sa a gaba, musamman na al'umma da kuma wato na addinin musulunci. Allah ka bashi ikon aiwatarwa, ka tsare mana gwamnoninmu na arewa, ka tsare mana shugaban ƙasarmu, ka tsare mana dukkan mahukunta na alkhairi. Allah ya kara mu rayuwarsu albarka, ka ɗora su akan daidai. Mu a tarbiyyar da aka mana ba a karantar da mu sinema shugabanni ko zaginsu ba, kullum addu'a muke musu, don Annabi ya ce mafi alkhairin al'umma su ne wanda suke ma shugabanninsu addu'a, su ma suke musu.
saboda haka wanda suke tubatubai a cikin shugabanni Allah ka ba su ikon gyarawa inda suke daidai Allah ka karfafa su ka azurta su da mashawarta na ƙwarai su gyara inda kuma suke yin daidai Allah ka ƙara karfafa su ya Aziz ya Gafar maluma da aka tura cikin ƙasa da waje da alarmomin su masu taya su wajen jan baki a matakai daban-daban tun daga matakin national ko international har zuwa na ainihin jihohi zuwa kananan hukumomi zuwa rassa a matakai daban-daban Allah ka karba musu wannan aiki ya Allah ubangiji ka sa a mizanin lada ka biya ma kowa bukatun sa na alkhairi marasa lafiya Allah ka ba su lafiya musamman mahaifiya ga shugaban gudanarwa Alhaji Usman Allah ka dora wannan jattijuwa Allah ka ba ta lafiya akwai dan uwa shi ma Alhaji Abubakar wato mai tawakkali shi ma Allah ka ba shi lafiya da dukkan marasa lafiya su Alhaji Buba Jada Allah ka ba su lafiya da Malam Abubakar mai bulawus da ke jihar Malam Allah ka ba shi lafiya da dukkan marasa lafiyar mu Allah ka warkar da su mu kuma Allah ka kare mu da lafiya mai albarka ka ba mu ikon yin maka da'a da biyar lafiyar da ka ba mu Malam kamar yanda ya faɗa duk abu wato idan aka ce yana da alkhairi da guwa yake amma banda kuma na Ramadana din nan shi kullun alkhairin ninkuwa yake yi ga Ramadana ya dauko tafiya kuma albarkan na karuwa ya Allah ya ubangiji dukkan albarkokin da ke cikin wannan wata da rahaman da ke ciki da gafaran da ke ciki da yantar wanda ke ciki Allah ka sada shi gare mu Allah ka samu yi dace da wannan dare Lailatul Qadri khairun min alf shahr Allah ka samu yi dace Allah muna roƙonka wanda suka rubuto neman addu'a da wanda ma basu rubuto ba da wanda suka ambata da wanda basu ambata ba kafi mu sanin buƙatar kowa ya Allah kai ne as-samadu Allah ka biya mu kowa buƙatar sa na alkhairi بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.